Wannan shine maganin shuga. Don Allah da Annabi a saurara a fahimce ni da kunnen basira, kuma za a dace. Yana yi ba wai zai yi ba wai kama bane, yana yi. Na farko shine kowa ya san acca za ka sayi shi mudu ɗaya. Ana sayan acca mudu ɗaya, ana iya sayan acca kuma rabin mudu. Duk inda ka siya ya isa, ba wai sai ka sayo buhu guda ba, a'a, rabin mudu ɗaya. Idan mudu ɗaya ne, to za ka fasa mishi kwai guda 6. Kwan kaza ne na gida, kwan agirin ne, za ka fasa kamar yadda acca yake ciki haka, yana kwano. Sai ka fasa kwan, sai ka juye kwan a ciki da kwan da 'ya'yan kwai din, sai ka sake fasawa, sai ka juye da gidan kwan da ruwan kwan, duka za ka haɗa shi. Idan rabi ne sai ka sa guda 3, idan kuma mudu ɗaya ne sai a sa guda 6. Kuna fatan kun fahimce ni? Idan aka sa shi wannan, to sai a shanya shi. In aka shanya zai bushe, sai a kai inji. Idan ka kai inji sai a nika shi, ba markaɗe ba, zai a nika shi. Da aka nika shi, to zai zama gari yadda ka ga garin madara, haka zai koma. Idan ya koma maka garin madara, to wannan shine za a zuba shi a gwangwami, kar ya sha iska, kuma ana yin shi kaɗan ne, kar ya lalace da wuri. Idan ka yi shi wannan, sai ka rika ɗiba cokali 1 da safe, sai a sami zuma, a rika haɗa shi da ruwan zafi ana sha. Da safe so cokali 1, da rana cokali 1, da yamma cokali 1. Wannan dai in dai suga ne jama'a, an dace ba za a dace ba. In Allah su da, ina da yakinin za a ma sarkin mayu addu'a, kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Masu wannan lalura na ciwon shuga, Allah ya ɗauke musu da yawun manzan Allah. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Wanda suka jaraba suka samu sauki, to su ci gaba da taimakawa al'umma masu lalurar shuga, insha Allah. Daga nan muke mika godiya ta musamman ga masoyanmu na duniya, faɗin duniya, da wanda muka sani, da wanda ma bamu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya albarkace mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.